Suraj and Sarki on the beats. Ya silar mai rai da rayuwa annabi kai ɗaya ne garkuwa. Ya silar mai rai da rayuwa annabi kai ɗaya ne garkuwa. Da fara Allah as-samadi zan yaban kakan mahadi, tsare ni in fada garari sannan ka gyara mun lamari. Rera baiti ga shugaba annabi haske na rayuwa. Ya silar mai rai da rayuwa annabi kai ɗaya ne garkuwa. Sina aminci ga rabbana da dawa annabi imamuna, wannan dadan shi kake mana abba ga faɗi mashafi'una. Sahabu su ma asa da su makinsu ya faɗa damuwa. Shawuci cani jiyali barhan masanin ni tozali, in kai ziyara ga asali farkon bukatan mai hankali. Cikin isa makura nazari kaunar sana ya damuwa. Ya silar mai rai da rayuwa annabi kai ɗaya ne garkuwa. Komai na Allahu sai da kai cikin ibadansa dun da kai, duba kiran sallah sai da kai, duba ikama da har akai. Attahiyya ta gai da kai kada ɗaya na kaunar ka garkuwa. Ya mudassira abin yabo, roƙo nake yi gaban rabo, dubo hawaye na ta zubo, domin batula gaban rabo. Ganin siraja abin yabo gare ka mai yaya damuwa. Ya silar mai rai da rayuwa annabi kai ɗaya ne garkuwa. Kai ka fi kowa albashari, mai yanka ya fada haɗari, mai san kashi ko ya ci gari, kafi gaban duk mai fahari. Kafi su kai ɗin sarkin su ne da san ka nake rayuwa. Ya silar mai rai da rayuwa annabi kai ɗaya ne garkuwa. Suraj and Sarki on the beats. Ya silar mai rai da rayuwa annabi kai ɗaya ne garkuwa. Wallahi kuka bai magani idan da cuta da magani, ka kaɗai da fili da baɗini. Wallahi tun babu zamani nabi wai shin ya kake ne, yabo nake maka garkuwa. Matsayi kafi Adamu, Isa da Musa Muhammadu, Sira da ɗan sarki bangudu, yaban kaɗashe Muhammadu. Kira ni ya sirrin zuciya baki na ingan ka garkuwa. Ya silar mai rai da rayuwa annabi kai ɗaya ne garkuwa. Wallahi ni kam na tabbata kauna ga annabi ce mafita, mai kinsa ya afuka auta, mai sansa ya tsere mawuta. Adi ulawar rasulahu mu fi shi mai yaya damuwa. Wayo ni wayo ina kake, na zo gare ka na ɗan fake, domin idanu su wazzake, su daina kuka ina kake. Rainon Halimatu Sadiya ka tsare ni sharri na rayuwa. Ya silar mai rai da rayuwa annabi kai ɗaya ne garkuwa. Amma mata da dukiya ba za su kai kairar anbiya, ku duba duk faɗin duniya babu kamar angon Mariya. Idan da shi ma annabi ne ku duba zance na 'yan uwa. Mutuwa dai guda take idan ta zo kuma zuru ake, Siraji ɗan sarki na rike, ƙauna ga annabi mu rirrike,
domin da sauki ba za ta zo ga duk masoyi na garkuwa. Ya silar mai rai da rayuwa annabi kai ɗai ne garkuwa. Ya silar mai rai da rayuwa annabi kai ɗaya ne garkuwa. Ya silar mai rai da rayuwa annabi kai ɗai ne garkuwa.